kamar yadda kuke gani a ƙaramar shinkahi al'ummar ƙaramar hukumar mulkin shinkafi kenan a wannan ƙaramar hukuma ta fashe baki ɗaya dauda kawai idan kuka diba nan bayana kenan idan na juya a gabana za ku gani al'umma ce iya ganinka iya kallonka kamar yadda kuke gani alhamdulillah ba abin da za mu ce da Allah sai godiya wannan ba karamar nasara ba ce kamar yadda kuke gani Allahu Akbar Shinkahi Sports Gamji